Zaka cika appeal na Tomarket. Farko idan ka zo ka nan gurin what is your telegram UID. Wannan telegram UID zaka kwafo username ɗinka na telegram. Idan ka zo ka nan gurin zaka danna settings a cikin telegram. In ka danna settings ga nan username ɗinka a nan gurin, wannan shi zaka kwafa ka sa. In baka da shi sai ka creating. So ni ga nan username ina zan danna copy yanzu, sai in koma baya yanzu nan gurin pasting ɗin shi. Shi nan na pasting ɗin shi. So wannan shine step na farko. Na biyu, where did you first participate in Tomarket? Sai ka sa date ɗin da ka fara participating. Yanda za ka gane date ɗin da ka fara participating, kai minimizing ɗaya da telegram. Ka zo ka cikin Tomarket ɗinka. In ka shiga kai scrolling zuwa ƙarshe, gashi nan a nan gurin gashi nan 4th July shine date ɗin da muka participating a Tomarket on 4th July. Sai mu koma mu zo nan gurin mu rubuta 4th July. So gashi nan mun sa 4th July, sai mu danna set nan gurin. So kun ga gashi nan ya hau, sai mu yi ƙasa ɗaya. What is your current level in Tomarket? Sai ka zo ka duba a wani level kake, sai ka je ka buɗe app ɗin. Idan ka buɗe app ɗin gashi nan a sama nan gurin, kun gani ina silver 1 nan gurin. So sai mu je mu rubuta silver 1, sai mu yi minimizing, sai mu sa silver 1, sai nan gurin aka ce what is your wallet address ton da kai connect na get wallet. Sai ka je ka get wallet ɗinka da kai connecting. In ka shigo sai ka zo ƙasa nan gurin da aka ce wallet, sai ka danna, sai ka zo ka nan gurin ka danna shi, sai ka yi scrolling ka duba ton a nan gurin, sai ka sa ton. Ka sa ton sai ka zo nan ka kwafa wannan address ɗin. Gashi nan na kwafa, sai ka yi baya, sai ka zo nan gurin what is your wallet address, gurin ton ɗin nan sai ka yi pasting. So sai na gaban nan suka ce do you own the Tomarket premium model? Sai ka sa no. In ka siya premium ɗin su wanda aka siya na 1 ton sai ka sa yes. So mu ba mu siya ba, anan mun sa no. How much money have you spent in Tomarket in total? Nan gurin da ka iya sa no shi ma, ka sa ko biyarwa. How many users have you invited? Nan gurin in ka invite mutum sai ka sa ko nawa ne. So ni wannan account ɗin ban invite kowa ba. Nan gurin zan sa nil ko ka sa no, abun da ka sa. Sai nan gurin what device do you use to play? In da Android kake amfani ka sa Android, in iPhone ne ka sa iPhone, in tablet ne ka sa tablet. So mu kuma mun yi amfani da Android ne, za mu sa Android. Shikenan. Sai mu zo which country origin are you from? Sai mu sa Nigeria. Sai mu zo what is your email address? Nan sai ka sa email address ɗinka. Za mu sa email ɗin. So gashi nan mun sa email ɗin mu a nan gurin. Gashi nan mun sa email ɗin mu. Sai mu je mu na gaba. Suka ce please fill in the detailed description of your appeal. Tun da ka faɗa musu dalilin da ya sa kake appeal. To tun da ya sa muke appeal saboda an rufe mana account ne, mu kuma mun san ba mu yi cheating ba. So gashi nan wani copy and paste da na rubuta shi already gashi na a Google Docs ina. Nan gurin na ce I believe my account was wrongly flagged for cheating. I play fairly and request a review of my case. Thank you. Akwai abun da na rubuta musu kenan. So in kana so kai ma sai ka rubuta musu da something like that. Sai ka zo nan gurin ƙasa, nan gurin sai ka yi pasting ɗin shi. So na yi pasting. Shikenan form ɗin mu mun gama filling komai normal. Sai ka zo ka ƙasa nan gurin sai ka danna submit. Nan gurin yanzu za mu danna submit. Shikenan kun ga sun sa mana thank you. To shine yadda za ka cika Tomarket Appeal form ɗin nan.